talakawan ƙasa sun gaji ba sa tare da ku. Yaudarar su suke talakawan sun gane su. Duk talakan da ya gaya musu haka yaudarar su ike ya gane su. Kai Alhaji Garba. Allah ko kana tafa da faci ai to a san mai kura ne. Ya ne labarin a san mai kura? Mai kura ne ya je fitsari manta bai zuke zai ba. To. Yazo ina rawa abubuwa suna tsalle. To fa. Makadi yana mai kura baka zuke zai ba ina yanzu ka fara kiɗa mai daɗi. To shi yasa suke mar ihu ji yake ihun kallo ne na wasa da kura ba a san wata kura ya fito da ita ba. Subhanallah. Ka ji zancen banza a gume wasan kura duk rabu da su gama. Na baba. Kura ne mai zuge zai ba ita take kansu yanzu. Na baba mai abin mamaki. Haka yake Kabiru abokin aiki. Za a cewa sai kun yi da gaske. Domin tsohon gwamna na jihar Zamfara wato minista na yanzu da Tamatawalle ka san ka ce al'umma suna tare da shi. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare. Dauda Lawal mai dare. Ya ce kafin 10 na safe in dai Matawalle ya sake fitowa takara ya barar da shi ya koma kan kujera. Ai ka gane abin da yasa yi wannan? A'a. Yan Zamfara suka dame shi da zancen Matawalle. To fa. Ba da Matawalle yake ba da yan Zamfara yake. Ko yan Zamfara kun ji sai ku shirya. To fa. Dai zai kada ku karfe 10 na safe ku kuna ina za ka da ku. To wanda da maganin mai kwalama. Wanda da maganin mai rowa maganin mai yunwa. Kai ka je kafin 10 na safe to rubutu zai kenan? Shi ya san yadda zai ai zance ya gaya musu su ma za su rama ne kana nan. To ai ka ga barazana fa ba kare ne kada yake yi ba. Kura ma tana yin zaki ya ritsa ta. To fa. Takan yaye baki ta dunkule ta kuwa dan arba da ita. Iko sai rabbi. Kyalen shi ya gama kuwan sa dauko shi a rerayi tuni ya sha kaya gurin Matawalle. Na baba. Za ku ji cewa tsuntsun tsarin takarar shugaba Tinubu ya tsallake tsagewa tsintsiya. Kasancewa yana da mafarin mutuncin mizanin mutane a wannan ƙasa. Manufa da muradin gina gaskiya abinda Garba kora a wannan rana. Ya ce a sani a ƙara sani duk wani gangan ko na gangamin gayya ayarin fatan tunkuɗe shi a mulkin ƙasa. Babu shakka ba za a yi nasara ba a wannan zamani domin al'umma suna tare da shi. Tafiya ce ta tunani da tarin tarihi da tafarkin tausayi da tinkawan gaskiya saboda haka duk makarkashiya ba za ta yi nasara ba. Abokin aiki Abdullahi Umar Ganduje tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Na'am. Ya fito ya roki Allah ya gaya duniya yana fatan Tinubu ya sake maimaita mulkinsa a Najeriya yana ƙara roƙon Allah ya yarjewa Tinubu ya ci gaba da mulkinsa na Najeriya. Ba zan daina fatan shugaban ƙasa Tinubu ya zarce a karo na biyu ba. Shine kalmar da nake gaya ma ai ko Kabiru. Yan comment section fa sun magana. To suka ce mai comment section. Sun ce yana tsoron a ɗebi ruwa a tsinke igiyar guga shi isa dole bi. To ai duk mai tsoro shine zai tsira. Duniya maganin mara tsoro. To fa. Baka ji ma ba haushe wata kalma bane? Me yace? Yace ba ai wa uwan matsoraci jaje. To. Uwar gwani ake cewa Allah ya ji kan gwani. To fa. To me laifi in Ganduje ya ji tsoro wancan gaya maka ga mai wancan magana ne aiko? Wai an ce an yi tsammanin tunda an masa haka shi ma zai yi haka kawai ya daki bakin faranta ya baras. To ai shi ya goda Allah da ni'imar da Allah ya masa a baya da wanda ya masa a yanzu da wanda zai masa a nan gaba. Ba zai koyi da Nasiru yar Rufa'i ba? Shi bai gaji wannan ba bai san wannan ba. Shi godiyar Allah yake yi ga irin ni'imar da ya masa domin da kansa yake cewa da ba komai bane shi yanzu Allah ya mai da shi komai. Nace shi dan Fulani mai kiwon shanu. Haka yace to kuma me kaga kana godiya Allah kenan da irin ni'ima da ya maka ko? Amma fa an ce wai ramin cuta ga macuci ibada. To agun wasu yake ibada amma shi annabi da yawa gurare da yawa ya koyar da mu yi hakuri. Shi kaga man aka jefe da dutse sai ya jefe mutum da gayan fura. To fa. Mu ma haka muke koyi duk mutumin da ya hana daga hannu mana dukuwa mu kuma mu daga hannu mu gaishe shi. To anan kuma ƴaƴan jam'iyyar PDP su kimanin 1000. 1000 da wani abu Kabiru. Sun yi watsi da sabuwar jam'iyyar ADC sun shiga APC a jihar Osun. To don me za su tafi su kirga asara a wani guri? Gagarin da kasuwa take ce sai su tafi inda kasuwa ma yanzu ake kafa durka. Ai kuma an ce sabo abin kauna ne abin yayi Alhaji Garba. A gurin wawa ba? Ai mara na asali shi yake dauki da sabo. To fa. Na baka misali kwanan nan da uwar gida da amarya aiko? So sai ba ku duniya ta ji ta kuma gamsu. To wawa ne yake doki ya rena uwar gida. Amma mai hankali yana ganin girman uwar gida yana girmama amarya. Ka ji dai kimanin mutum 1000. Mutum sama da 1000 Kabiru. Sun ce ba ruwansa da PDP ba ruwansa da ADC suna da jam'iyyar da baba Tinubu yake ciki. Sun ce ma yaudarar kai ne gaba ɗaya. Ai cewa suka yi waccan jam'iyya yaudarar kansu suke yi. To kuma ga Tinubu ya fito ya mai musu da martani mai zafi. Mutumin da ya ce su gama abin su nan da wata 6 za su dare. Kuma su kai wata 6 tun da kaji shugaba ya yi musu baki lalle su kai wata 6 ma. Nan kuma an ce Alhaji Garba autonomy wato yancin ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa ya dage har ya je kotu. Yau shekara ɗaya shi dai shugaban ƙasa ya yi abin kirki amma gwamnoni sun matse har yanzu shiru fa. To ai su da Allah kuma akwai buƙatar ma a tambayi meye dalili. Local government ba local government ga kuɗin su nan a jarida ana fitar musu da kuɗin su. Gaskiya kam. To ya kamata a dinga ba su kayan su. To. Kuma tun da kaji an fara wannan magana ai za a motsa ne. Da a motsa?
Shi shugaban kasa an dai ka koka masa mutanen Najeriya ko a jarida ko a majalla ko kuma a rediyo ko a kafafen wannan talabijin kuka koka in dai ya gani ai kenan magana ta kare. Baya sanya ko sakaci. Zai dau mataki kuma kana nan zaka je ya dau mataki. A nan kuma tsohon gwamna na jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai ya ja hankalin masu mulki da cewa abu a hankali a taka a sano ta rana za a sauka Allah sarki. Ai dama in ka gama karatunka kana ji in ka girma ka shahara ai wa'azi kake komawa. Wannan ya faɗi gaskiya ba za a yi mara ada akan wannan ba yana da gaskiya. Wato ya fara gane gaskiya. To abin da ya zo kanka ai zo kan kowa. Allah sarki. Ya tuna sanda yake cewa a rusa nan lokaci guda a rusa. Allah sarki. A toshe nan lokaci guda a toshe, a kwace nan lokaci guda a kwace. Yanzu ko ba zai yiwu ba. Na koruwa ne daga aiki lokaci guda a kore shi. Yanzu kuma ya duba ya ga shi in ya je gurin mai gyada ma sai ya tsawa za a bashi. Da ke yarinya ba magana nake ba ki ban gyada. Haka take da duk inda zai je sai an nuna magun da zai zauna an sa farin kyalle. Ga jiniya ga sarin ga sojoji ga 'yan sanda a gaba. Yanzu kowawa suke da yara gun da za a zauna. Kaga ya akwai bambanci ko? To anan kuma shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da mataimakin sa Kashin Shatima zuwa duba lafiyar shugaba Buhari da ke kwance a asibiti a kasar London. Ai mutum ne mai zumunci Kabiru. Allah sarki. Tinubu yana son zumunci yana girmama manya. Di yanda zaka yi mai bita da kulli dan kai ba ruwansa. Za ka yi masa ka gama buguntarka sai ya gashe ka da safe. Yana koyi da ma'aiki ai Tinubu mutum ne mutumin arziki Kabiru. Ko shine sirrin samun nasarar? Allah ya saka masa da alkhairi kwarai kuwa. Mai girma mataimakin shugaban kasa Allah ya da mana da shi lafiya. Domin dai da ya tuna sanda aka yi canjin kuɗi da sai ce kawai a bari komai ma zai faru ya faru. Ai ba bincike ka bar wannan zance Kabiru mu je kawai. Na baba. Allah ya saka Tinubu da alkhairi Allah ka taimaki Tinubu akan aikinsa. A nan minista Hannatu Musawa. Minista. Ta ce mulki na kudancin ƙasa ne da Allah mutanen arewa su ba wannan magana babu ita. Ai tana son haɗin kan ƙasa. Ai da yawa mutanen arewa suna kishin haɗin kan ƙasa ko Kabiru. Gaskiya ne Alhaji Garba. Kuma mu da muke cewa a bai kudu su karasa mulkin su an zo za a da kan arewa ai ba ne sai ce da kudu zai fito takara mu kyale shi. Mulki na kudu ne su karasa tenuwa su guda ɗaya. Babu laifi mulkin karba a gun ɗan Najeriya. Saboda balansin ake aiko. Daidaito kenan tsakanin juna. Daidaito tsakanin juna Kabiru. Wannan shine girma da arziki. Muna mata godiya ta musamman. Mun sa kin gaji mahaifinki zuciya, kin gaji mahaifinki arziki. Amma wannan ba a ce zakin zaka fere bane mai gida da fere kabewa. To ai yan kala ne. Ba ce kai ta kai duka ba haka zaki. Daman kasuwa akwai wanda aka yadda ya je kasa kayansa a ciki. Yanzu yar gidan kuma da yake ta gaji arziki. Baka ji abin da ta ce mai yanzu? Alhaji Garba. Na'am. Kasuwa ta wace ce? Kasuwa ta yan kasuwa ce. Ka je su kasa me? Abin da suke sayarwa. Me ra'ayi yayi me? Ya saya Kabiru. To yanzu kuma kawai a ce wai a bawa yanki ɗaya su su fito da ɗan takara mulki nasu ne. Ai ba wannan fasara taka ba haka take ba Kabiru. To Alhaji Garba. An ka lura ko jami'an tsaro sai ga Hausawan mu suna kudu. Kuma su yare da yawa na can suna arewa. Saboda ai balansun ko? To maimakon ta ce ya kamata yan arewa a fito da mai kwari wanda za a zaba sai ta ce kawai mulki na kudu ne. Za ta faɗa nan gaba in kudu sun gama nasu. Za ta faɗa. Kuri alƙawarin da kuka taure sai ya dire. In Allah da sai mun dare da alƙawarin mu. Adamu Waziri tsohon minista ya ce za su kifar da gwamnatin Tinubu a shekara ta 2027. To ai su sun dade da kifewa. Shi yanzu nan ma a kifa iki ko? Kai Alhaji Garba. Kana ruwa kana zagin kada bar shi mana kifaffan kawai. Kun mai kifa kun kifar da shi? Ai dai kifaffu ne su. Shi yasa suke mafarkin wani ya kife. Alhaji Garba, tsayen nasara sai za shi gida fa. Wuce ko sai ya tadda gidan nasa ma kan ya zai gidan ma mun rusa shi. Dan hakin da kare na shi ke tsokane ma ido. Haka aka ce to ai sai raina mu za mu tsokane musu ido Kabiru. Kai Alhaji Garba, za su ba ku mamaki suka ce. Mu ne za mu ba su mamaki, mu muke ba su mamaki ma. Domin sun ce talakawan ƙasa sun gaji ba sa tare da ku. Yaudarar su suke yi talakawan sun gane su. Duk talakan da ya gaya musu haka yaudarar su yake ya gane su. Kai Alhaji Garba. Allah ko kana tafa da faci, ai to a san mai kura ne. Ya ne labarin a san mai kura? Mai kura ne ya je fitsari manta bai zuge zai ba. To. Yazo ina rawa abubuwa suna tsalle. To fa. Makadi yana mai kura baka zuge zai ba ina yanzu ka fara kiɗa mai daɗi. To shi yasa suke mar ihu, ji yake ihun kallo ne na wasa da kura, ba a san wata kura ya fito da ita ba. Subhanallah. Ka ji zancen banza a gume wasan kura, duk rabu da su gama. Na baba. Kura ne mai zuge zai ba, ita take kansu yanzu. Na baba mai abin mamaki. Haka yake Kabiru abokin aiki. Za a cewa sai kun yi da gaske. Domin tsohon gwamna na jihar Zamfara, wato minista na yanzu, da Tamatawalle, ka san ka ce al'umma suna tare da shi. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare. Dauda Lawal mai dare. Ya ce kafin 10 na safe in dai Matawalle ya sake fitowa takara ya barar da shi ya koma kan kujera. Ai ka gane abin da yasa yi wannan? A'a. Yan Zamfara suka dame shi da zancen Matawalle. To fa. Ba da Matawalle yake ba da yan Zamfara yake. Ko yan Zamfara kun ji sai ku shirya. To fa. Yan dai zai kada ku karfe 10 na safe ku kuna ina za ka da ku. To wanda da maganin mai kwalama.
wanda maganin mai rowa maganin mai yunwa. Kai ka je kafin 10 na safe to rubutu zai kenan? Shi ya san yadda zai aizance ya gaya musu su ma za su rama ne kana nan. To ai abin da mamaki a ce kafin karfe 10 ya lashe zaɓe Alhaji Garba. Ai azaba ce ya ji ta adawa ta ishe shi. Ko da irin abin nan da ke juyawa kansa. Ba komai mutanen Gusau za ku game da shi ne da ku yake. Ai na ji kullum ana kiran mutum ya daure ya dawo ya hakuri ya karɓi jiha nan kuma ana cewa karfe 10 za a kora shi. To ai kaga barazana fa ba kare ne kadai yake yi ba. Kura ma tana yin zaki ya riga ta. Tofa. Takan yaye baki ta dunkule ta kuwa dan arabu da ita. Iko sai rabbi. Kyalai shi gama kuwa sa dauko shi a rerayi tuni ya sha kaya gurin matawalle. Na baba. Matawalle maganin dan adawa birni maganin dan adawa kauye matawalle sarkin siyasa. Sojojin Najeriya sun ƙara samun nasara. To Kabiru. Aka ce a ga Alhaji Garba ai musu jinjina kuma ai musu adda. Jinjina ga mai girma shugaban sojoji Kirisufa Musa ya aka yi. Dan mutanen Kaduna. Dan Kaduna mai zuciyar yaki mai zuciyar aiki. Wasu yan ta'adda aka samu nasara hallakawa a jihar Zamfara. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sojojin nan ne da gaske suna aiki a shi. Kai na gaya ma matawalle fa yanzu ba a haɗa ido da shi. Ai ya zage. Tofa. Wallahi ya zage. Kana ji malam Nuhu ma yana majinjina? Gashe ka matawalle. Wato da gaske ake tsaron nan fa. Garshe ka Kirisofa Musa kwarai kuwa. Tun da dai a yanda aka samu abin ana samun waraka sai dai kawai 'yan adawa ne da ba sa so a faɗa. Ai kaga duk wani janar da kake ji ana janar a Najeriya. Ba taɓa yin janar irin Kirisofa Musa ba. Kai Alhaji Garba. Janar da ba ka tsoron harbi, janar da ba ka tsoron rami. Kawai ya ba da ransa kaga da dukiyarsa da ransa da arzikinsa duk ya mika shi ga al'umma nan Muhammadu. Allah sarki. Ya ce Allah da sai na ga bayan masu laifi. Ni da wani ya ce wai saboda ƙuralla da ido ɗaya yake bacci. Kai wannan ma ai ya rage baya ma baccin kai. In ka ga ya rantsa da ido ɗaya lokaci ne baccin ya taru baya da zai sai rufe daya. Na baba. Kirisofa Musa maganin mai laifi. Da yake muna magana ta harkokin tsaro. Rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano ta kaddamar da Operation Kukan Kura. Allah sarki. Ta cafke mutane masu ɗimbin yawa akalla 98 da ake zargi da laifuka iri-iri. Jinjina ga kwamishinan 'yan sanda, jinjina ga shugaban DSS na jihar Kano. Darakta DSS na jihar Kano muna godiya. Kabiru. Na'am. Ba dan fa suna jin tausayin iyayen yara ba da yanzu an yi gawa da yawa a jihar Kano. Kai Alhaji Garba. Mutanen nan fa a shirye suke su maganin kowane gagarare. Iyayen yara ne ke jin tausayawa. Saboda yaran nan masu ta'addancin nan wasu zaka ga ma marayu ne. Allah sarki. Wasu kuma su suke kawo iyayensu abin da za su ci. To shi yasa jami'an tsaro suke daga kafa amma wallahi wannan kwamishinan 'yan sandan da wannan darakta SS din kana ji? Wallahi sun shirya wa duk wani mara mutunci a jihar Kano sun shirya masa. Da gaske suke yi. Wallahi ba dan ana ba su baki ba suna tausayin iyayen nan musamman bangaren sheka din nan. Da tana an sheka su. Sun duba sun ga da wala da za a sheka su lahira Kabiru. Tofa. To muna gaya musu su ƙara hakuri kuma su dinga bi suna kama yanzu dai kaga an kama sama da 90 ko? Da 8 ma. To a je a hukunta su. Allah ya muku albarka jami'an tsaro. To da me za a rufe na baba? To muna godiya ga jami'an tsaro jiha da birni da tarayya da ƙauye. Kana ji? Abinda jami'an tsaro suke muna sanar da su cewa mutanen Najeriya su ne musu addu'a suna jin daɗi. Wallahi duk abin nan da suke yi mu muka san irin wayar da muke karba. Yanzu ai kaga ga wani bidiyo nan na tura maka shi Kabiru. Na'am. Ya kamata ka sa mutane su gani akan bangaren tsaro. Wanda yake cewa ya rike fito bakin titi ba. Ya fi shekara 5 a jeji haka yake ko? Kaga ribona da titi nan in zo nan da inda hili haka billahi da na shekara 5 sai dai in zo in tsallake abu na huce in wuce amma dai haka nan da in bi titi haka to gaskiya na mance kwata sai bana yanzu gashi nan kuma ina zuwa dan Musa ina zuwa dan Tumaki hankali kwance tsakani da Allah zaman lahiya kan tsakanin da muna godiya yanzu da in ka je kullum akalla ba ka rasa mashin sama da 15 na Fulani wanda ke shiga mai wanda kwata wani ya shekara 5 rabin da shiga mai da biyu amma kullum suna zuwa mu zo mu zanna inda ake shan shayi su sha shayi mu sha shayi sai ko sun samu yanzu mun san suna ta hudodin arziki da su ba tsakanin da su ba wata mugun magana ba ko wata mugun harara mun suna ganin mu da mutunci